Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Insha Allah yau zan nuna yadda ake gano legit coin site ɗin da ake shiga gano sababbin tokens. So zan ba da site guda 6 insha Allah wadda duk zan shiga in nuna muku ga yadda ake gano sababbin coins guda kowanne wanda ake ƙirƙirar su in seconds. So da farko dai za mu fara shiga waje na farko don in nuna muku inda ake ganowa. So yanzu za ka iya shiga ta cikin Chrome browser ɗinka, za ka shiga cikin Trust Wallet. Amma yanzu bari in shiga ta cikin Trust Wallet wadda tun ita ta fi sauƙi tunda ko connecting ɗin wallet ɗinka za ka yi in ka gane mai cikin kawai in za ka siya sai ka siya. To site na farko dai akwai focoin.app sai mu sace focoin.app. Yawwa ga focoin.app ya fito. So batun focoin.app ya fito inda ma ga an sa tools ɗin nan, yanzu za mu taɓa tools yana buɗewa sai mu ga inda aka sa IP new token scanner sai mu taɓa IP new token scanner. So ga nan scan for new BS tokens, duk sababbin coins ɗin da suke kan BS Binance Smart Chain to za mu same su a nan. So ga nan akwai version 1 akwai version 2. So version 1 tsohon version ne, version 2 upgraded version ne wanda an fi saka coin a ciki. Bari mu zaɓi version 2. Za ku ga ana ta ƙirƙiran coins in seconds. So bari mu yi ƙasa to kun ga coins nan kuna gani yanzu ƙarfe 11 da minti 3, ƙarfe 11 da minti ga nan kuna gani suna canzawa. Wannan duk coins nan da ake ƙirƙiran su in seconds akan Binance Smart Chain ga su nan in seconds kamar yadda kuke gani. So bari mu kwatanta shiga muku ɗaya daga ciki ku gani. Bari mu shiga wannan gema ɗin nan GMR. Mu shige shi bari ku gani. Ɗaya nan mun shige shi so kun gani ya buɗe yanzu ga chat ɗin shi nan yana nuna mana ultimate yana ana trading ɗin shi dai ga nan dai ana trading ɗin shi amma ba a siyarwa. So saboda haka za mu yi bidiyo ma kan yadda ake gane legit da kuma scam token. Za mu yi bidiyo akai na musamman amma mun nuna muku ga yadda ake gano sababbin token a nan waɗannan ga su nan za ku ta ganin su ana ƙirƙiran su in seconds. So abu na biyu abin da za mu yi shine sai mu dawo baya, za mu kashe app ɗin nan sai mu wurin da aka sa search ɗin nan za mu tafi site na biyu shine moonarc.app shi ma moonarc.app. Me mistake ba mu sa h ba, bari mu koma moonarc.app. So moonarc.app. So ga nan za mu buɗe moonarc.app. Gane yana sacin zai ce mai connecting in wallet ɗinmu. So za mu iya connecting ga nan mai connecting wallet ɗinmu da moonarc.app. So ga wanda kuke gani na ganin token event, top gainers ga su nan. So duk ga su nan na gani new to moonarc, start quick talk. Duk wannan coins ne da muke gani sababbi duk ga su nan za mu iya shiga mu dudduba. Za ku iya shiga ku dudduba ga su nan duk coins ne sababbi a nan ga su nan. So na biyu kenan. So yanzu za mu fita sai site na uku akwai coin sniper.
coinsniper.net, coinsniper.net, yana coinsniper.net kuma inda ake samun sababbin new token ne ga yanan baby doge. So wannan promoted ne ga sunan poppy doge, duk ga sunan kuna ganin coin ne, ga kuma today wanda aka kawo su yau ga sunan kuna gani coin ne, sababbi ne ga sunan kuna ganin su da yawa. Wannan hanyar ne ake bi ake gano sababbin coin gansu. To za ku yi shiga ku bincike a kansu, za ku iya investing da kusan abin da za ku sa, da za mu bamu bidiyon da ake bincike a kai kafin ka siya. Duk da wannan bidiyon muna yi ne da mutum da ake samun site inda ake samun sababbi token. To sai mu shiga na hudu shine coin, bari mu searching coin hunt.cc. So ga yana za mu searching, so ga yana shi ma kun gani wannan ma na farko ga yana kan presale ne, ga wasu nan today based wanda aka sa su a yau, ga su nan muna ganin su show all. To ga su nan wannan 2 days, wannan in 6 days, in 3 days, wannan ma yau aka sa shi, wannan in 1 day kwana ɗaya da ya wuce, wannan presale ɗinsa a kima in 4 days. Duk ga su nan kuna gani duk sababbi ne, coins ga su nan kuna gani wasu waɗannan kuma kwana 29, wannan kuma yau aka yi shi. Ga su nan 21 minutes da yin shi, wannan today, duk ga su nan. To za ku iya bincike a kansu, mun nuna muku ne da yadda ake, za mu zama da ake bincike a kansu. So sai site na gaba akwai token sniper. So yana za mu searching token sniper, yana so ga yana ya buɗe token sniper, ga yana ce mai welcome to our vision, yana da so ga yana token sniper ya buɗe. To nan ga yana kun gani sababbin tokens ɗin da ake yin su, sakamakon an sa new tokens, sababbin tokens. Wannan an yi su ne minti 8 da suka wuce, 28 minutes ago, wannan 22 minutes ago, duk ga su nan sababbi. Wasu in minutes, sometimes ma za ku ga in seconds. Ga yana lime token 4 days, 4 hours, ga su nan 4 hours ago. Duk wannan tokens ɗin da aka yi su a yau da dates ɗinsu, ga symbol ɗinsu, ga sunayensu, su za ku iya shiga ku bincike a kansu. Wannan kenan in trending ne ma, trending token coin ɗin da ake yawan abin nan a kansu, ga su nan su. Wannan ma 22 minutes ago, wannan 7 hours ago, duk ga su nan kuna gani. So wannan kenan. To sai site na gaba wadda za mu tafi shine bscscan.com. So ga yana ya buɗe bscscan.com. So inda aka sa layi a kunnen a nan sama haka, shi za mu taɓa. In muka taɓa sai mu zo wurin tokens, in muka taɓa shi ma sai mu zo inda aka sa view BEP20 transfer, sai mu taɓa shi. To shi ma nan view BEP20 transfer, in muka zo nan muka yi gefe, to zai nuna mana ga su nan wadda aka yi su, ga su nan kuna gani, ga time ɗin da aka yi su in seconds, 8 seconds ago da aka yi su, aka ƙirƙire su waɗannan, ga su nan waɗannan duk wanda aka ƙirƙire su. Wannan marasu logo ɗin nan su kamar wani token nan ga nan bonus ACE, duk ga su nan su ne wanda aka ƙirƙira ba da daɗewa ba. Ga seconds ɗin da aka ƙirƙire su ga nan kamar yadda kuke gani, duk ga su nan a glass, ga su nan. Za mu iya zuwa nan ma mu ce
next, go to next. So ga su nan wannan 7 seconds wanda aka ƙirƙire su tun ga su nan kamar yadda kuke gani. Ana su ma ana iya samun sababbin tokens ga yi nan hot doge wani shi ma sabo ne 7 seconds da ya wuce aka ƙirƙire shi. So wannan hanya ne da ake gano sababbin tokens da shida da muka nuna muku. Ta nan za ku samu sababbin tokens wanda suke kan BS Scan, sannan ku bincike sannan ku consider ɗin siyan su. Insha Allah bidiyo za mu yi na gaba kan yadda a gane scam da kuma legit kafin mutum ya siya.